haram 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 yake in kayo cuta haram yake in aka ma cuta. Ya kamata fa a ce mun gama dakaci mu su ma ya kamata a ce su yi nasu oga. Harka da mu ba komai lokaci ne yanzu za a fara ba a yi komai ba. Yace saka na zubar da hawaye lalle sai ya zubar da kwalla. Bayan ya gama zubar da kwallar kwakule idanuwan sannan tura shi kiyama. Kar ku yi gaggawa. Oga yanzu aka za mu ci gaba da zama kenan ba mu da wani amfani. Ba zama za ku ci gaba da yi ba ban kuma ce ba ku da amfani ba kuna kokari sosai. Abin da za a yi shi ne shi rami idan za ka shiga kafin ka shiga lalle sai ka duba zurfi da faɗinsa. Sa'ai ma ba mutum ba ne da za ka iya kashe shi lokaci ɗaya amma dai mutuwarsa ta rataye a kaina. Aikin da za ku yi shi ne dare da rana ku kula da motsinsu. Na san shi ma duk inda yake hankalin sai na kaina. Lalle ku kula da shige da ficensu ko ta halin kaka. Za a yi aiki daidai gwargwado kamar yadda ka faɗa ba za a ƙetare iyaka ba. Haka nake so haka za a yi. Abu na gaba shine kuɗi sun yi ƙaranci gaskiya a aljihu yanzu. Ba kuɗi a akawun dina dole yau a samar da kuɗi. Ta wace hanya kake ganin ya kamata a fara neman su? Akwai kayan da za ku kai sansanin Goje Isa a can za a yi cinikin kayan ku tarkato sauran yara ku tafi. Saboda tafiyar ko kaɗai ta yi muku girma ku tsaya ku kasa ku tsare a gama cinikin idan an kammala a yi percentage ku ba su nasu ku taho mana da namu sannan da daddare akwai inda za mu tafi. An gama faɗa ta ka cika da jagwa. Za ku iya warewa. Haram yake in kayo cuta haram Suma zo lan aiki ka iya cire kuɗi a banki ko? Cikin lafiya. Aha. Ka zalunta. Lafiya? Lafiya kalau. Wani abu na zo dama dan tambaye ki. To. Ashir yana nan? Ashir baya gida. Ya zo ya kama hannun yarsa sun fita amma dai tafiya na ina kyauta zaton dai ƙauye suka tafi domin akwai alamar tafiya mai dan nisa ce. Ya tafi ƙauye da yarsa. Gaskiya Ashir ba shi da imani. Kamar ya bai da imani. Wato abin da sa na ce miki Ashir ba shi da imani. Ya ɗauki yarsa ya tafi ƙauye da ita don tsira da ranta. Amma ki ya barki anan. Abin da yake faruwa dai in baki a takaice. Ita uwa a duk inda take uwa ce. Ashiru ya jagoranci wata tafiya sun batar da mahaifiyar wani daga cikin abokan tafiyarmu. Batarwa? Kamar ya batarwa kuma? Ina so dai ki dan dauke karatun a haka so zai dan fi miki akan bude miki shi duka. So dan haka shi wannan wanda aka batar masa da mahaifiya sai tunanin cewa dole ne sai ya dauki fansa. Kuma yana da matukar hatsari domin ni kaina namiji tsoronsa nake yi ba ma mace ba kuma macen tsohuwa kamar ki. Don haka ya yi alwashin sai ya karkaɗe duk wani ahalin da ya danganta Ashiru. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To shine barki a nan don kin an kashe ki bai damu ba ya ɗauki yarsa suka tafi don ita ta tsira. Au haka zai mun? Kenan ya fi son yarsa da ni? Ya tsiratar da ran yarsa ni kuma ya banni ko a kashe ni ko a banni ko oho kuma alhalin shi ya jangwalo? Don haka ni yanzu na gaya miki wannan ne kada ki kuskura ki zauna a cikin garin nan ko in ce ki canza gida kawai ki bar gari don in ba haka ba Ojo ba imani ne da shi ba shi da imani ko na musƙala zarratin. Yo barin gari ai ya zama min dole ni kuma sai zauna da ni a garin nan in zo in yi asarar raina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'a ba ka tafi ba ka tsaya mana gara in tafi akan idan ka kana kallo in bar garin zaman garin nan yaushe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai sauki a rayuwa. Mafa ni na fi kar kuma sai kin dauko kayan sai mu karo da Ojo. Abdulsalam gaskiya baka kyauta mun ba. Na mata maka rai ban kyauta maka ba. A saboda ni da ka dauke ni daga rakiya ka ja ni ka dulmiyar da ni cikin harkar da nake da na sani da ban yi ba a rayuwata. Ahmad ni kuma na ce maka ne kai ne fa ka sani a wannan harkar kuma ka jefa ni a cikin wannan halin.
Abdulsalam, kar ka manta fa kai yanzu kake kan ganiyar jin daɗin wannan harkar, amma ni yanzu wallahi mafita nake yi. Ni ba zan tsaya ba don neman kuɗi in zai in lalata rayuwata, gara in zauna da talauci har abada, wallahi gara in mutu. To bar ka ji na gaya maka abin da baka shina ba Ahmad. Kar a fara shine maganin abari. Tun da ka riga ka shigo cikin wannan harkar kuma ka jefa mu a cikinta, ko muke cikinta muna samu, ka san baka isa ka fita daga cikinta ba, dole ne sai ka samu abin da ka samu sannan sai ka je ka zauna kwantar da hankalinka. Shikenan haka rayuwarmu za ta kare a haka a banzar bazara, kawai za mu dinga bin 'yan yarima a sha kiɗa, mu zo mu lalata rayuwarmu mu zauna babu ranar da za mu yi aure. Aure ba matsalar ka bane, dan dukkan abin da ma'aurata suke nema su samu kai ma kana samu. Ba wannan bane Ladan, ya nutsuwar wanda yake rayuwa da macen da ba aurenta yake ba. Ahmad, ni fa na san menene matsalarka. Matsalar Hasina ce. To amma ka san abin da za a yi? Gwanda mu je mu haɗu ga ni ga ka ga Hasina. Sai mu daidaita ku. Sai a cire abin da yake cikin ta. Ya ku ci gaba da rayuwarku. Na ganin is better. Idan na dawo da Hasina, to ya zan yi da Amina fara? Haram yake in kayo cuta, haram yake in aka ma cuta, haram ne in kayo keta, haram ne in ka zalinta. Ko cikin tsuntsaye mai arziki shike shekar kansa, matsiyacin cikinsu kuwa yau idan ya kwana a jikin dangan mai gari, gobe zai kwana a jikin dangan talaka. Me ya kawo ki gidana? Abin da kike tunani shi ya kawo ni. Kiwai me yasa kullum a harkan bin maza kike? Biye ke bi ma kike yi, ba kya bin wanda yake son ki, sai dai ki dinga bin wanda baya son ki. Akan me? Na san inda idansa biyu ba bacci yake ba, to yana nan cike da bacin ran maganan da kika yi. Sai ka ce dusa ce a cikin kwakwalwarki? Dusa da damsil basirati ya karata a kanki, mai farautar namiji. Haram! Duk da dai aikin yana da wahala, to bai wuce haka ba. Ai ko ban neme shi don kaina ba, dole zan neme shi saboda kwansa da ya dasa a cikin cikina. Haram! Wahala kan wahala, talakan Najeriya ya mutu a mushriki. Takaici kan takaici, kishiyata ta samu abin da na rasa. To shikenan, tunda wahala bata kare miki ba, ki gaba kya je ki neme shi a gaba, amma ba a nan ba, dan Allah je ki. Ai ko baki faɗa ba, zan yi gaba. Na san in dai yana cikin gidan nan yana jina. Wanda yake nema bai samu ba, shi yake wahalar banza. Na tabbata wanda ya ɗanɗana zuma ya san zaƙinta. An ci riban bariki tunda aka yi cikin shege, don haka idan an haifa aka kai musu. Ai gwara ni cikin shegen nayi, ba ni ce shegiyar ba. Kowa ya sha inuwar gemu ya ƙare a makogaro. Daɗin abin, ke za ki kowa ba da labarin daɗin rashin uba ko wahalarsa. Kai? Haram! Haram! Ojo, ka dai san tare muka zauna da kai a ƙarƙashin sa'ai mako? Kuma bugu da ƙari ka san na riga ka barin tafiyar sa'ai mako? Don haka, ka tabbatar da cewar ba na tare da shi, ina tare da kai. Kuma akwai abu da nake kallon ya kamata kai ma ka kalle shi. Wato sa'ai ma kura ce ga tsoro gaban tsoro. Tun da ya riga ya san, ka san abin da ya aikata ma. To tabbas ba zai zauna daga inda za ka matse shi da taƙi kaɗan ba. Dole zai yi nisan da samun shi zai zama aiki. Da hakan nake kallon bai kamata a shigar da waɗanda ba su ji ba ba su gani ba cikin wannan al'amari. Domin shigar da waɗannan wanda ba su ji ba su gani ba a ciki zai iya baka matsalar da za ta sa har a kai ga an kama ka. Wacce aka kashe ta ji ko kuma ta gani? Mahaifiyata da aka kashe bata ci ba bata gani ba. Batun wai kar in taɓa wanda bai ji ba bai gani ba bai taso ba. Sannan kana batun zan shiga hannu, ko akan ka na shiga hannu ba zan yi da na sani ba, bare kuma akan mahaifiyata. Akan fa mahaifiyata ake magana. Ojo, na sani akwai amana a tsakaninmu. Abin da nake so ka fahimta kuma ka gane shine a cikin tsarin tafiyarmu babu shigar da wanda ba shi da hannu a cikin tafiya. Ni shi nake so ka fahimta. Aya,
ka yi haƙuri yau karo na farko ba zan yi amfani da shawararka ba. Idan hakan bai ma daɗi ba ka yi haƙuri, amma dai magana ta gaskiya, magana ta domin Allah ita ce na rantse da mahaliccin rana da wata sai na kashe sa'ai ma. Idan ban haka ba to ba na numfashi, ko kuma shi ya riga ni kashe ni, amma duk wanda ya shafe shi sai na taɓa shi. Ka gane me nake nufi? Ka dai tsayuwar gwaman jaki akan wannan matsayin. Na yi, kai haƙuri da watsi da shawarar ka da na yi, tun da ka ce kana tare da ni, amma ba zan yi abin da ka ce ba. Idan hakan bai ma ba za ka iya tunani, saboda lissafin ya canza yanzu, ba da kowa nake yadda. Akwai tsanani a rayuwa. Kai ojo da ɗan ne ka zo musulunta ka za ta zama aiki. Haram. Na dade ina tambayar ka yana cewa ina Goje Isa ya taɓa tsawon kwana 2 ban ji ka ba. Duk wani guri da na san za a same ka na tura ba a same ka ba. Na kasa ba wa kaina amsa sakamakon yadda da na yi maka ta cewa har abada ba za ka taɓa cin amana ta ka buwa 'yancan mutanen ka doyan baya. Buku da ƙari na san wannan Daudin ka girma sa kashe ka. To saboda in samu peace of mind a cikin raina, shi isa na rufe ido ko ma me zai faru na bisa wanka na tafi can gidan nasu. Ai ba za ka tarar da kowa ba, dukkaninsu sun gudu. Yanzu haka daga ƙauyen Kunshama nake, ƙaramin hukumar Kura. Gura kuma Goje, me kai ka bura ka ba aikin da yake gaban mu? Bacin mun rabu da kai shekaran jiya, ina zuwa ƙofar gidansu. Akwai sauƙi a rayuwa, akwai tsanani a rayuwa. In ka tsinci kai a damuwa, tuna da ilahu ɗan uwa. Shi zai yi ma gudunmawa, in ka ji kishi ka sha ruwa. Haram, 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 haram. Haram, haram, haram ne in ka zalunta. Haram, haram. Ayin ne mun haka? So bi fi rika zuwa gidanmu yana nuna min cewa da abin da ya shafe ni ya shafe shi. Jilwa zayeni ne ai. Mutum ne, shege ne, ko ya mutu sai an ɗaure shi. Ka san ai shekaran jiyan nan yana barin wurinka, gidan ya wuce sai ya gaya wa matar, yana gaya mata ya ɗauke ta kuma ya sa ta a mota ta sirare. Shi ina yanzu sa'ima ɗin yake? Ya ɗauke 'yar tasa ya gudu, ya ban murikiyar a cikin gida, kuma me zai same ta ita ya same ta. Aya, wajen mu samu ayan yanzu. Da haka ji, yanzu muna da abin da ya fi wannan muhimmanci. Ka gani ba wannan zami ba tukuna. Haba Goje, ka manta ni ne? Ai wanda ya ci amana ta yafi komai muhimmanci in haɗu da shi a lokacin da ya ci. Na sani mai dabba, yanzu ai zani ta canja. Ta canja zani ne. In dai kana son ka cika, to sai ka ba a hankali. Ba gaggawa, dole takun ƙaniya za a yi. Dole ka sani. Rike wannan. Dole mu tafi yanda saboda bayan tiya akwai wata caca. Gaskiya ne. Kin ga fa ni fa tun jiya nake kiran wayan Ahmad a kashe. Ba dole ya kashe miki waya ba tunda yana tare da wanda yake so. Gaskiya ba sa tare. Ya aka yi kika sani? Jiya bayan fitanki daga gidan nan, ta zo gidan nan, ƙarshe ma ba mu rabu ba sai da muka yi faɗa. Wai me yasa ke wani lokacin har banzaye ma kina bari suna wasa da kwakwalwarki? Ba na raba ɗayan biyu, fim suke shirya miki. Saboda ki saki jiki da su kan cewar ba sa tare. Za ta iya kasancewa haka kuma fa. Ni ba gaskiya ba zan iya irin wannan soyayyar taku ba. Da kuɗinki kike neman mutum, amma ba biyan bukata. In baki mafita, kina so?
To ke dama kina da mafitan kika tsaya kina ta wani bata lokaci baki gaya mun ba sai na tambaye ki. Ba kin rike sirrinsa a tafin hannunki ba? Sosai ma kuwa. To kawai ki taka gefen farantin kowa ma ya rasa. Kina nufin in sa a kama shi? Yanzu da baki sa an kama shi ba, ki gaya min abin da kike amfana da shi bayan bakin ciki. Gaskiya son da nake mishi ba zan iya sa a kama shi ba. Kuma haka ma ba za ki iya daina son sa ba. Ni wallahi tallahi da ma zan iya daina son nashi da na rabu da wahala. Kawai ki rungumi kaddarar ki ci gaba da kunsar bakin ciki yayin da su kuma suke can suke more rayuwarsu. In banda sabuwar ma yar bariki zuwan shekaran jiya ko zuwan jiya, wake soyayyar da babu kuɗi a wannan lokacin. Wannan fatan din ai na kwalliyar mata ne. Haram, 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 haram. Jarumi kamar ka baya ƙarya, rago ne ke yin haka don ya kare kansa. Shi yasa bana zargin ka da ragonta, amma ina zargin ka da zafin kishi. Wa, ni din? A yanda na fahimta, sabani ku samu na masoya tsakanin ka kai da Golden. Amma saboda kar aiwa jarumi kamar ka dariya, sai ka ce ta yi maka laifi. Amma yanzu da ku sasanta kanku, shikenan sai abin ya wuce kamar ma ba a yi ba. Shejiya Golden, wato aka talar sassafo miki da zazzayyano miki ko? Ko ɗaya, ni da Golden ba mu yi wannan maganar ba. Kwakwalwa ta ce ta gaya mana haka. Haka ne? To ki haƙuri malama Ramlatu, a wannan karan kwakwalwarki ba ta lissafo miki komai ba. Ma'ana a ɓangaren tunani 0%. Ba ki tunanar komai ba. Ba yi rena tunaninki ne ba, a wasu lokutan kina ɗan yin ƙoƙari kwakwalwarki tana kawo wuta. Kina ɗan taɓakawa, amma ana. Haka ne? Ina ƙoƙari ta wajen aiki ko? Amma ita tana ƙoƙari ta ɓangaren soyayya wajen kula da kai. To shi kenan, tunda dai so kike a zancen, bara mai zancen. Golden ta daɗe tana suna shekaru da dama da suka gabata. Ni kaina na ɗan so ta ba dai irin can sawaya bakin gane, amma saboda wani dalili kawai dai inda ƙurar take na kasa yadda da ita a cikin zuciyata saboda wasu dalilan. Zan so in ji wannan dalilan. Za ki ji, amma ba yanzu ba. Idan kina da tsawon rai da rabo zan baje miki kowane aikin. Yanzu ba shine priority ba, mu tafi kan gundaren abin da ya kamata yi. Haka ne, ni ko zan so wannan lokacin ya zo don na san menene ya saka baka yadda da ita ba. Amma ba komai, yanzu lokaci ne na gano mai laifi domin ya girba abin da ya shuka. Tashi mu ware. Yau dai ka cika alkawari, ka bi umarni na. Ka zo kai kaɗai baka zo min da kowa ba. Dole na cika alkawari. Shi ma wancan da ban zo da shi ba uban gidana ne. Shi yasa na rabu da shi na taso na zo miki ne kadai. Ina so ka dai kula sosai. Ka san mutum ba shi da kyau. Gaskiya ne. Saboda ke kine min mai kyau. Kuma kina ƙare min mai kyau. Kuma kullun a cikin mai kyau ke yi. Hakan daidai ne. Tsanani a rayuwa in ka tsinci kai a damuwa tuna da ilahu dan uwa. Wannan toshiyar baki ne ko cin hanci? Idan ma cin hanci ne ai ba mai laifi ba. In ma toshiyar baki ne ba mai laifi ba.
Sa'aima. Dama maganar da muka yi da kai ne ta taso, shi yasa na ce yanzu za mu zo ne ko yaushe. Shi kenan. Ko ka san shi ne? Ban san shi ba. Ka tare mana abin hawa mu karasa. Sauki a rayuwa, akwai tsanani a rayuwa. In ka tsinci corona corona mugun ciwo, kowa ya gaisa da ke sai ya dauka. Ya aka ne? Waɗannan ne na kawo maka nake so ka sa su cikin tafiyarka. Corona, wannan zaɓin fuskar? Oga. haram, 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 haram. Wannan kin yarda da su ko da ki I trust you corona, na san ba za ki taɓa kawo abin da zai cuce ni ba. Baka da matsala oga. A cikin aikin na haɗu da su, gogar da su kawai ya rage ka yi. Za su goge kuwa. Kada ka ji komai oga. Kawai kai dai ka sa ai, kuma za mu aikata. Kafin ka rufe bakinka, duk abin da kake bukata za mu aikata maka shi da gaggawa. Ni ba damuwa ne ba. Ina so ku buɗe kunnuwanku ku saurari doka ta kwaya ɗayan ku ka tsallake ta shi kenan. Anybody who work with me at long last kuma ya disappointed nina. Wallahi ba zai gama da duniya lafiya ba. Wallahi kashe shi zan yi. So you guys, you have to be very very careful. Sanda wannan yarinya ta kawo ku, I trust you guys. Oga karka da mu. Mun san baka taba aiki da mu ba. Amma mu ba za mu juya ma tunaninka ba. Yadda muka zo wajen nan muna neman biyan bukatun mu. To insha Allah kai ma za mu biya ma bukatunka. Amma oga na taba aiki da wani mutum suna Sa'ima. Sa'ima? Ni kuma? Kwarai da gaske oga. Kai, duk garin nan kai zan mata mahaukaci duk duniya ni kadai ne Sa'ima. Haram. Babu wani Sa'ima, ƙarya ne. Oga a garin nan ma kuwa yana abin da ya ga dama. Dan kwanan nan ya sa a kashe wata tsohuwa. Haram. What? Haram. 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 Ka san da za a same shi? Kai tsaye ba mu san da za a same shi ba, tunda yanzu ba tare muke da shi ba. Amma ina da foton shi. Good. Akwai sauki a rayuwa, akwai tsanani a rayuwa. Humaira, jiya Humaira, jin daɗi da walwala sun da kwana ganduje, nishaɗi da gamsarwa duka suna kwana ganduje. Ce ba ma wannan ba, farin ciki da annashuwa duka sun tattara a kwana ganduje. Idan kuna so ku sani lallai ku hanzarta ku zo kwana ganduje. A to ga munan zuwa. Sabon shago da fere drinks da aka buɗe a gaban kwana ganduje shi ya tattaro da ni da ni nan. Kana nufin duk abin da muke samu a Rufai da yogurt zamu iya samu shi a nan kenan? Komai da komai. Kamar yogurt ne banana strawberry da vanilla flavors. Duk akwai su a nan wajen. Pizza, shawarma, waffle cake. Snacks, fura da kowane irin drinks duk akwai a Rufai da drinks. Ku ƙarasa can ku gani. Rufai da drinks da ke gaban kwanar ganduje. Mun ga gurin zama domin ƙarin bayani. Za ku iya tuntuɓar mu a lambobin da kamar haka. Ko kuma social media handles sun mu kamar haka. Rufai da drinks da ke gaban kan titin kwanar ganduje inda gamsuwa ta gida ta ƙare sai kun zo. Ina amare 'yan kwalisa, ina mata masu so sabunta kayan kicin dinsu. Lallai wannan aljannar duniya ce. In dai akan kayan kicin ne, ni na ga waje saura ku kuma. Zaɓin mai ɗaki na shine zaɓina. Sayan nagari mai da kuɗi gida, duniyar kicin kuma a cikin duniyar mutane. Muna kiran al'umma da su zo wannan shago mai suna ASG Synergy Nigerian Limited. domin samun
kayan kicin irin na zamani. Sayan nagari mai da kuɗi gida. ASD Synergy Nigeria Limited, gida mai lamba 4 akan titin IDB kusa da masallacin Idi. Za ku iya tuntuɓar mu akan nambobin waya kamar haka: 08068596055 ko a shafinmu na Instagram ASD Synergy Nigeria Limited. ASD Synergy Nigeria Limited. ASD Synergy Nigeria Limited. A ko'ina kuke a faɗin ƙasar nan za ku iya samun kayanmu cikin aminci da girmamawa. Yanda ka sa na tura Habib lahira, to ko dole sai ka bani kasona. Ka rufa mu asiri. Wallahi a shirye nake na rusa mana dukkanin jin daɗin duniyarmu. Me kake nufi Suleiman? Sai na je na ƙarasa zuban maka da mutunci a idanun waɗanda suke ganin ka da mutunci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ba imani ne da ni ba. Buri na ya cika da a ce ranta aka ɗauka. Ba lalle sai ka bi ta wannan hanyar ba. Idan har Habib zai iya dawowa duniya a raye, to ni zan kashe shi har abada. Babu wanda zai iya cike gurbin Habib. Kashe ta zan yi. What? Ina so ka faɗa min abin da ya faru minti 30 kafin rasuwar Habib. Ina bakin gate labai. Baka motsa ko ina daga bakin gate din ba? Ina bakin gate. Baka da gaskiya kenan. Wallahi labai ba ni bane. Kai ne. Ruhin macina zango na biyu. Wannan shiri za ku ci gaba da kallon sa a tashar Kahutu Entertainment duk ranar Lahadi da misalin karfe 8 na dare. Buri na bai wuce a ce yau ka siye garin nan gaba ɗaya ba. Yanzu gonaki nawa suka rage mu a garin nan da ban mallake su ba. To ranka daɗe a garin nan har da wanda zaka sa a gaba kana buƙatar ka ganshi a rana baka ganshi ba? Babu. Wannan mutumin da izo ya karɓi kuɗin nan mu mun san bai da kuɗin biya yanzu. A ba shi ita. Zan je in kwaɗa masa sallah. Cinikin biri a sama shi ke samu kwaɗaicin ɗan kasuwa yawo a rana. Lissafin mai kuɗi da talaka baya zuwa iri ɗaya domin ku a koda yaushe ƙididdiga su ba iri ɗaya bace. Mai kuɗin ƙauye. Nan fa yanzu da Allah zai sa nan kawai stadium tambal daga turai fa za a rinka zuwa nan ana yin wasa. To ka samu da za a yi? A kumbiya za a yi. Ni so nake yi. Kana cin gwamna. Sai ka dora ni kansila. Ko ba a zaben ba. PE za a baka. Ga gwamna ga PE. Allah ƙara lafiya. A rubutawa ina neman 30. Yana neman 30,000. Idan na baka 30,000 zaka dawo min da 50,000. Ba mutunci ne da yi ba kan kuɗi ni. Yayi amfani da arzikin da yake da shi yana shata layi a cikin unguwarsu. Yayi amfani da arzikinsa yana shata layi ga dukkan wanda ya tunkaro shi. Mai kuɗin ƙauye. Na alƙur'an da ranga inda yake ajiya. Yadda gyaran baya kuɗin makari ne. Wani irin gari kuma? Kai wani lokaci ci da kai bai karamar hukuma. Wallahi tallahi mai gida ban san ya shigo ya dauki abincin nan ba. Alhaji ne gatan ka taka wanda kake so kai abin da kake so a garin dalai. Malama ki debo kayan ki mu tafi. Ka zo har cikin gidan mu? To kar ki fito. Ba zan tafi ba. A buɗe rubutu kenan. Wa rubuta? Akwai sa hannunka. Mai kuɗin ƙauye, bakin ciki, jahilci da kuma tantagaryar rashin mutunci. Mai kuɗin ƙauye. Ka san muna bin babanka bashin gona biyu. Gonar da yake noma ba tashi bace tamu ce, in ya noma a raba kayan abincin uku ikai biyu gidan Alhaji mun kaila i rike ɗaya, ka san da haka? Mashiryin shirin Suleiman Michael, mataimakin mai bada umarni Ayatullahi Tagi, bada umarni Kamsu Sumati. Hey man, ai zarrata ba'una, ni ne nan hukum sa sai go ta kwandigilo malibiya Allah ta riziki kwanono. Mai kuɗin ƙauye. Ku subscribe ku danna ƙararrawa a channel ɗinmu mai suna Tage Entertainment. A nan ne kaɗai za mu fara saka muku shi duk ranar Laraba. Misalin karfe 8 na dare. Mai kuɗin ƙauye. Mai kuɗin ƙauye. Akwai sauƙi a rayuwa, akwai tsanani a rayuwa. In ka tsinci kai a damuwa, tuna da ilahu ɗan uwa. Shi zai yi ma gudunmawa, in ka ji kishi ka sha ruwa. Haram, haram, haram.